Assalamu alaikum, barkanku da ƙara saduwa da mu kuma barkanku da ƙara kasancewa da mu a YouTube channel ɗinmu. An samu wasu ɓatattu a cikin masana'antar Kannywood waɗanda suke neman junansu suke harkar maɗigo, wanda kuma hakan bai riga da ya dace ba. Wanda ya janyo hakan har sai da Hamisu Breaker ya yi wa Mummy Gombe challenge akan abubuwan da take aikatawa. Ya gani ya shiga shafin ta na Insta sai ya ga wani hoto tana jujjuyawa wanda kuma hakan bai riga da ya dace ba. Kuma ya ga wani hoto wanda take rungume da ita da wata har ta taɓa mata nono da hannunta, kuma wanda hakan shi ma bai riga da ya dace ba. Ya ce haƙiƙa masana'antar Kannywood ba an yi ta bane don irin wannan abubuwan. An kafa masana'antar Kannywood ne don a dinga nuna wa mutane meye kuskure a rayuwa kuma meye rayuwar take ciki. Don haka ku danna alamar ƙaruwa da alamar like domin samun sahihan labarai idan mun